Ana bul barka da yau. Ah barka dai ya Hima. Lafiya kalau wallahi. Wasu tambayoyi ne da za a maka. Na ka kalle tun ba ku bari ma na kan karasa shi. Kwana 100 ne fa ba musu masu yawa ba. Eh amma kamu ma ta tallafi sannan ka ce zaka kai samarinmu a Russia dan su karo ilimi. Sannan kuma ka babbiya mu mai makarantar mu waye. Sannan ga kuma mene hanzarin ka na gaba? So that to ganin an tallafa wa mata su mata ai dole a tallafa musu wato ka san in mata iyayenmu ne dole mu taimake su kuma yanzu abin da muke so magana zuwa Rasha kuma waɗanda ake son a kai Rasha ba su da yawa a ɗayan hakuri duk da Najeriya ya kamata a ce mun tallafa ganin mu sa su Federal University da muke da su domin a ƙara samun yanci amma dai su kai su Rasha yana da amfani saboda wani bagire ne wanda muke so mu cike wanda duniya ya kamata a gano cewa ɗan guso zan fara lalle mutane ne jajjatu wanda sun nemi ilimi su samu ilimi shi yasa muke taimakon matasa kasan ni mulki na matasa ne to amma yanzu mun ga alabunan da kai na alheri da sauransu mene hanzarin ka na gaba to abin da nake nema shine kawai ina son mu ga nan da shekara daya mu sau da tsafi insha Allah za a samu canji matasa sai hakuri 2020 din nan da nace tabbas matasa za su yi aure in Allah ya yarda.